gidan Dandola TV. Wallahi wannan karan fa muna wahala. Wallahi wannan karan muna taka wahala. A ce da POS ɗinka da kuɗin ka a zo ma a cira ka samu wani abu abin ya wahala. Amma kwanakin baya lokacin da aka yi no cash no money mun ci banda wallahi. Amma yanzu kirkiri ba a samu wani ma ya yi kuro ma ya zo ce 500 kai ce banki da shi. Kai hasara ma hasara. Hasana mu da bakin cikin mu wallahi lashe ishe mu dan uwanka wai ya zo ya taimake ka ya cire kuɗi ka samu wani abu sai je gwamnati can banki yaje ya cire can banki su karu kai ka wahala. Amma da yake lokacin da aka yi no cash ba cash kirkiri ake yi ba ake yi ba har gida kana bacci ma a buga ma kofa gangan wane bude waye dan uwanka ne ya zo ina neman dan Allah ka taimaka mishi da cash wato yanzu cash ya bayyana. Shike na kuma mu mun shiga wani hali ta safe hanyar da a samu tun uku mutum biyu ma in dan rage wani abu ne in ci abinci in kai gida kaga ila illa Allah qadarullahi sai Allah ya na jin ga wani mai kona kai ba dole kai yanzu ba wala kai ba wala Cash. To ni da in cire kuɗi wurin ku yanzu gara in je. Bagala. Ka ga sunan. Billahi la ilaha illa huwa. Tunda da fito. An so kuɗin nayi. Ban ci riba ko ban ma kariya ba. Ka ba girman Allah. In na gaya ma wani abu za ka yadda? Ina zuwa. In na gaya maka wani abu za ka yadda? Ka tuna wani lokaci da na zo nan gurin sai na dinga roƙonka da Allah lokacin ake ana wahala. Da ƙyar ka cire min naira 1000 ka ce 1000 kawai za ka iya ban. Shi ma sai ka cire charges din naira 500. Na cire wani aikalwa ce ko? Aiki gaba ne ko? To kalwa ce. Yanzu ne ba za ka ƙaru da ni ba gari in je banki. Ban Allah, ka wa girman Allah ka taimake ni. Wannan in ka cire ka taimaki iyali. Kai. Malam ni ban da wani uzurin kuɗi yanzu waɗanda zan amfani da su ga sanin na ciro kuma sun ishe ni hidimata. Ka je ka ci gaba da haka. Amma kai dan wahala ne kai. Kai dai dan wahala ne kai. Kai dai dan wahala ne. Billahi la ilaha illa huwa. Wannan kai sai ka cire kiwo. To kamar ya dole ne? Wallahi. To ni ko ma ba. Wallahi Allah ba zai yasa ba. Ni ban ma da ko ba account ne. Tsafe wallahi bai ko sisi ba. Kuma ce cash din kai. Ka ban da cash a ciki. Waya. Allah su kai wallahi. Kai ya kariya ni. Amma da nake cikin wahala. Zuwa ake a tabe da har gida. A buga min kofa a ce min cash ake nema cash. Yanzu kuma wato cash ya bayyana mu muna cikin wahala ku taimaka mana da girman Allah ba tsona mu kai kai gidan tsawo kamar ta bariya kai no cash no money cash ne a jihun kowa POS no experiment no compulsory. Cash. Oh, illa Allah. Hei dai ka ci wannan abin. Hanya ma jama'a ma sun daina wucewa. Ko saboda kashi ne oho. In canza wuri kamata hei. Mai mashin! Cash! Yanyi, ni ma wucewa ya bai. Ngal, ba kuɗi amma da dogala. Allah ka ban kowani ko 2000 ya cire in samu 200. Kadin ga hala. Kash. Dan wahala. Shi ma. Illa Allah. Wahala ma ta ƙara yawa take. Kai kuma mutum kamar dole.